Me kuke tunani zai faru a lokacin da aka nema wa Lukman auren Sumayya a sirri ba tare da Hajiya Babba ta sani ba? Kwatsam sai Hajiya Babban ta sani a ranar da ake ɗaura wannan aure, ana tsaka da fati da shagali. Shin me kuke tunani zai faru? Karki bar ni ya masoyiya. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Sannan kuma a taɓa mana alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Ana wata ga wata, shirin labari na fa ya ɗauki zafi. Me kuke tsammani sannan kuma ya kuke tunani za ta kaya a wajen bikin Lukman tare da masoyiyarsa Sumayya wacce ya fi ƙauna duk duniya? To kamar yadda muka sani, Hajiya Babba har ta riga da ta yi haƙuri ta yarda cewa Lukman ya auri Sumayya, inda ita kuma Ummi an riga da an yi mata miji har ta fito da shi, sannan kuma ta kawo shi gurin Hajiya Babba. Hajiya Babban kuma ta yaba da halinsa, sannan kuma ta karɓe shi hannu biyu. Kwatsam sai aka yada wani bidiyo na Sumayya, hakan yasa Hajiya Babban ta ji cewa ba zai taɓa yiwuwa ba wai bindiga a ruwa, jininta ba zai yiwu ya auri irin wannan mata ba. Kamar yadda Hajiya Babban ta ci alwashi cewa ba zai yiwu ba har abada, kuma ta bayyana cewa yanzu ta samu kwakwarar hujja wadda za ta raba Sumayya da jikan nata Lukman. To a yanzu haka dai zamu iya cewa murnar Lukman fa ta koma ciki, domin kuwa yanzu magana da ake na cewa dangin su Lukman za su je gidan Sumayya domin neman aurenta, tabbas wannan magana an fasa ta, ko kuma ce za a fasa. To ya kuke tunani za ta kaya idan har aka ce an yi auren Lukman asiri ba tare da Hajiya Babba ta sani ba? Me zai faru a lokacin da Hajiya Babba ta sani a ranar da ake ɗaura wannan aure, a lokacin da ake gurin fati ana shagali ana murna? Me kuke tunani zai faru? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Tabbas da akwai babbar cakwakiya. Me kuke tunani zai faru a lokacin da aka nema wa Lukman auren Sumayya a sirri ba tare da Hajiya Babba ta sani ba? Kwatsam sai Hajiya Babban ta sani a ranar da ake ɗaura wannan aure, ana tsaka da fati da shagali. Shin me kuke tunani zai faru?